baya kabira aka samu 'yan shi'a wanda shi'a tun da sahabbai suna da rai wa'inda suka kai kafirtar da abubakar umar usman su kurin banda ali babu wani mai kima a wajensu. wannan halibin gaba daya kuna ganin da ana kama hudi ne ake din mai kalan ne ta sashen watsa labaru na tele da sauransu zaka a hili kararan malamansu sanannu suna lafazin ko koya mutane akidar cewa abubakar la'antacce ne haka umar haka usman haka suke tabbatarwa a hili iya daga cikin ma akidar su he ka yarda da abubakar la'antacce ne haka umar haka usman kuma haka suke cikin musulmi kuma ta suke yin musulmi ne. dan wani abin mamaki abin hadari wannan al'umma ta shi'a ta shigo Nijar kai hatta kai yanzu bana ma ana maganar bude wata jami'a ta 'yan shi'a a nan wanda 'yan uwa wallahi wannan jami'a da ake ban labari na ga sanarwar ma cewa a Niamey akwai 'yan da magaran nan shekara 2 da 'yan Najeriya sun kai mutum 10 wani abu suka kiraye ni cewa malam mun shigo wannan jami'ar da neman shahada duk da muna da aƙidar sunna in za a yi jami'ar a wajen hukuma kurin jami'a ce ilmiyyar kurin don karatu ne kurin a baka shahada amma a hakika tana da taimakon iran tana da taimakon kawai aƙidar shi'a a Nijar. ya ce wallahi a kullum akwai darasi da ake yi na musamman bayan darasin da yake official a hannun kuma akwai darasi na musamman da ake keɓancewa don a gwada maka aibin abubakar umar usman aisha a aibanta masu a la'ance su a kan darasi na musamman ake yi sai ta mu ba ma zuwa wannan darasi yan ana yi. ya ce mun zo takharruj mun zo karshen shekara ta 4 sai ne ma a basu kenan kamar matrix mun zo karshen shekara sai suka gano da mu gaba daya sai to suka ce sharadin idan muna so mu yi wannan jarrabawa ta karshe dole mu yarda kuma da halartar irin wannan in ba haka ba za mu kore ku ce wallahi wa sun gaya mini kuma karshen al'amari karshen lamari korar tasa aka yi hidin muke yan uwa ahlus sunna na Niamey a samu dan uwa Allah shi Allah saka mai da alkhairi dan uwa wani mai taimako ahlus sunna wallahi su duka 12 ya biya masa wata makaranta ko mutum guda wurin jika kusan 200 ya biya masa gaba ɗaya biya musu suka iya jarabawa su. yan wannan makaranta tana nan yanzu ta zo da magaram tana nan matasa suna neman shahada da sauƙi abu da yawa suna farfaganda suna talla wallahi irin wannan makaranta ce ba abin da ke bayanta a ƙarƙashinta illa aibanta su kan sahabbai kafata sahabbai da kawo mutane muguwar aƙida ta shi'a tana nan a da magaram ana tallata sabuwa ce jami'a ce da abu da yawa za a baka shi kyauta amma abin da ake ni a kawo maka wani aƙida